gaya mata ita ma ta faɗa mata koda da kunya ka san su mata musamman yarinya kuma haka mai mai ka san su mata tun daga farkon ɗaukar kamar kana ji mace ake so abu a tura wani mace tun da ka ce yarinya ce karama ba za ta iya baka kunsa kun ɗinta ka ce mata wai ina son ka ce ni ma ina son ka saboda ba kowace mace ce take da irin wannan kunyar rashin kunyar da za ta gaya ma amma in ka samu mace wacce ta girme ta babba sai ka tura mata to in Allah ya in tana son ka kuma ba ma lallai ta isan ka ba amma sai dai ka san su so mahaukaci ne sai ta ce ba ta son ka abokina ya haƙuri ka san ki faruwa akwai wani abu da ke faruwa cikin rayuwa amma sai ka tsaya kai nazari dogo kafin ka gaba ka san menene sai ka faɗa ba na buƙatar yarinyar nan ta duba alaƙa ta da ita kuma can mutane manya sun zo sun haɗa ba tare da soyayya ta alaƙa ta jini a zuciya ba na buƙatar ta zamto a mata dole a kai da ina buƙatar soyayya ta ne tsakanin da Allah ka san me ke faruwa mani wallahi da ko bacci ne farka farka wallahi a yi shi da kuma baran gaya mata cikin wallahi tafiya da ke kai wani lokacin ina cikin sallah ma tunan zuwa yake kana sallah ba ta karbuwa wallahi ka gane ina cikin wani hali ne ka kai ka sa kanka ka fuskanci in dai ka je gurin ubangiji shi kadai ake fuskanta ba a hada Allah da wani in za ka yi sallah mai kyau ko ka samu tsira ka yarinyar nan in baka aure ta ba za ka mutu ba sai lokacin mutuwa to shi dai gaskiya dai akwai matsala to kuma na ƙarshen ko na je ƙarshe ga yarinyar nan na rantse da girman Allah a ce za ta zo da bukata ta miliyan 1 ban da miliyan 1 idan na da abin da ya fi miliyan 1 zan sayar dan bayan bukata kawai da yarinyar da ke farin ciki daɗi jan amma kana cikin masifa to tsohon babur ɗinka ko 80,000 ba zai ba ba komai zan yi ai abu da ka ce bane ma da iska kawai bari in je kawai yara ka kuma na magana ina da uzuri ha ba ina ai kanzon ku da je kake gana ganin kai mu lakanci ya zo ka kuka da ka ni zan aura ma ita to ai shawara ka bani ko to kai hakuri da da abin da Allah ya zaba daga ina zuwa ina iyayen kauna ko caje min shi annan mai wala ne ba komai a jikinsa karɓar mun wayarta kiran koyon nan ke tafi gida kale shi ok za ka iya kenan ko rabin mara kunya ne kai ko din gido nan je yanka na yi rakwadin ta taho je yanka zan yanka in ta taho action bai ga tana jiki jikin bishiyar can je mun shi annan mai wahala ne ba komai a jikinsa oga karɓo wayarta ke mi koyon nan kai kyale su ban wayar to gida ka gida kawai gida akwadin zare ta action muje kana delay me ta kai delay ai